Saudat kin yi biya karki bani da rana a sakan dare. I know one distance Saudat kin ji sai ki daina. I know one distance Saudat kin ji karki bar ni. Ki dubu yanda fuson ki yayi mun gyara safar goya bu jiki na rabin jiki na ke ce Saudat. Gana rijiyawa zai ja ni na sunduma soyayyar Saudat. Ki bani so sosai da alawa na sunduma soyayyar Saudat. I know one distance Saudat kin ji karki bar ni. I know one distance Saudat. Karkara mu abokina in taƙi ka shafa nan shafa'atu mai kyau da kwalliya. Don koya ta abawo ta sarki ka ba ta zumar so ta dandana. Shafa'atu na rayuwa tana ta jiran ka habibi ba. Saudat mai kyau da kwalliya. Saudat. I know one distance Saudat kin ji karki bar ni. I know one distance Saudat kin ji sai ki daina. Ki duba yanda fason ki yayi mai yara safar ya bu jiki na ruwan idanu na ta kwaranya. Zuciya ta ce tana kaunar ki da kin ga wusan ba na ji ne. Saudat shafa nan. I know one distance Saudat kin ji karki bar ni. I know one distance Saudat kin ji sai ki daina. Samarin zamani mata muke so su ba mu fa kwalliya. Ka sarki waka su taurata aka ce auta nazbi. Yariya bumbum ki rawar ki da bumbum. Ki shafa mai sai ka ce leda. Ki sa abun da kike walla to babu kyau ke yarinya. Ta shafa mai soron ta cire samari da su ce mata baturiya. To kin ji yarinya ki fara harkar 19. To ki danga yawa ba takin Yan Idris ne Aliyu ne autan nazbi sarkin waka. Ki dinga yin 19 yarinya.